Et à ce moment-là, je ne sais pas. Vous avez qui vous savez? Je ne sais pas. De Gaïna. Aliyawa. Aliyawa, mani vous? Oui. Qui voulait vous dire que vous avez fait? Oui, avant de parler, on a dit que vous avez fait. C'est ça, vous avez fait un papa. Han nasu da mai sai ka mai ruwa cikin bota kawai sai ce in dafa da shi in kuma bayan na dafa da shi ana ta tsahitowa hito ta gurin daurin aure sai na aje abinci sai na ya nema yaro wanka ana cewa in fito mutum ya nema yaro wanka ya na ba da shi aka ce da shi sai na ija ya na aje daka ya maka tafi to daga sannan aka ci cewa babu lafiya babu lafiya ya baki wani abu ne Yuni ruwa kaman cikin botiki. Yace ki zuba cikin abinci? Yace in zuba cikin. Sai kika zuba cikin abinci. Kaga ga miki ko wani irin ruwa bane? A ni da gaskiya bai ga mun. Ke kuma baki tambaya ba? Ni kuma ban tambaye shi. Kai kika zuba. Eh. Eh ya sunanka? Musa. Sunanka Musa Musawa. Musa Salim. Daga ina? Kana Aliyawa. Aliyawa. To ga kore yan sanda mai haru ne. Da niyan me nan ne dan an da ran aure mu yan uwa abokanan mu mu sha mu sha abincin nan mu sha ku ci abinci sai ku sha sauran to da aka yi wannan abu aka yi kuma dafa abinci da shi sai muka ji labarin kuma wani abu ya faru ko to me ya faru tabbas sai muka ji labarin mutane wasu sun ci ba su da lafiya hakan kaman kimanin mutum nawa gaskiya ban san ko mutum ne duk dai wanda ya ci abincin a lokacin aka kai su asibiti aka ce go to mutum nawa suka mutu daga cikin su mutum nawa mutum biyu to Allah kiyaye amin